Yanzu wannan baiwa Allah haka ake rayuwa ta shiga ɗaki ta kwanta ta bacci. Na kawo garin ba za ta tuka mana tuwon ba mu in zo in ci. Na tabbatar safa ina bituwa a cikin gona. Yanzu haka ake rayuwa kan da girma bi da bidillahi. Ban da samu wannan uwar gida. Uwar gida. In ta fara bacci kaman gawa wannan baiwa Allah. Wata wai bacci ma ake a cikin ɗakin? Na kawo garin ki ɗora tuwon mu samu abin da mu ɗanci ba ji ɗora ba. Haka ake da wakan da girma a fi sabilillahi. To me gida me zan yi? Me zaki? Wallahi me gida ni ba zan iya ba, ba zan iya tuka tuwo ba. Ni na gaji. Na gaji da cin tuwon nan. A gidan mu ba tuwo ne ke ci da. Na zo nan ko da yaushe tuwo kake bani gaskiya me gida na gaji. La ilaha illallah. Da ba a san asalin balbela ba sai a ce daga Madina take. Baiwa Allah nan a gidansu. A gidan ku tuwon ma sai a yi sati nan ba ɗaura tukunya ba. Amma ina kokari kaina nan da fata ta ina samu miki to ina kawo miki ba za ki dora mana ba sai dai ki zo nan ki aiki kwanta ki dinga bacci haka ake rayuwa ko dai babu daɗi dai ina kawo zo gida kai ta bauta kai ba ka da hutu to wallahi ba zan iya ba na ga gida ba zan iya wani tuka tuwo ba da hutu kika zo gidan mijinki ai aure ana yi ne ba dan a huta ba aure bauta ne aure ibada ne aljanna ki tana kafa ta wallahi inna take in ji dan ta ba don mai to ba me yake ci cinye ni in a gidan mu ina cin tuwo ma a bar shi a gidan mu ina cin tuwo in nazo nan ai ba tuwo zan ci ba tunda nan a gidan aure nake dan kuwa gidan mu ne tunda kin zo gidan dan karuna ke kinga to take irin mutun dan fita in je in samu miki gaddawa na duba na ga babu gaddawa a gidan nan wallahi na wannan ba ki ga mutun ba ba ki ga mutun dan yanka miki biza wallahi sai kin koma gidan hauka ke yi wallahi mai gida ka je duk inda zaka je ka dawo wallahi ba zan yi tuwon ba kuma ba zan tabba ina gidan nan kuma sai ka nemo mana abin da za mu ci wallahi